Lokaci asuma na ka sha mu sai Allah ka shi ke a kaina akwai wala gano ade are yayi mai daɗi ko da a yau ta don so masu hasada sai da nama ko ba ka so sai ka yi wala gano ke ba ne sabalin gulma shari ka yi ko haini shi ne zai jama wani fassara in ne hausa masu kafa gari ya yi ruwa tafiya na ke yi sannan